Barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya ta na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kakin mu shiga cikin shiri gadan-gadan kakin ku danna mana subscribing idan farko ne zai taka wannan tasha ta mai albarka Media TV. Mun sami labarin cewa sojojin jamhuriyar Nijar sun ɗauki wani mataki sun saka ma Abu Tarka, General Abu Tarka a mataki ko garan bawul na ɗaukar wani mataki ko kuma kora daga aiki. Wannan dai hukuncin ya biyo bayan kwanan nan bayan an yi wa'adin wata huɗu da sojoji suka yi ma hamɓarar da mulkin Mese Muhammad Bazoum, wanda bayan biyowar juyin mulkin da sojoji suka yi ma Muhammad Bazoum ne wannan General Abu Tarka ya fice daga wannan tawaga ta sojojin jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai muhawara take taukewa tsakanin al'ummar Nijar bisa rezo kamar yadda muke gani bisa wasu shafuka da cewa wasu suna ganin hukuncin da an ka yanke ma General Abu Tarka ya dace ko kuma rashin dacewa. To ku rubuto mana ra'ayinku kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment ku sharing wannan bidiyo domin ƙara ƙarfafa gwiwa ga wannan shafin namu na Media TV. Fatan alheri zuwa gare ku, ku rubuto mana ra'ayinku ƙasan comment. Shi dai General Abu Tarka general ne wanda ya taka rawar a gani a cikin wannan ƙasa tamu. A taƙaice dai tarihin wannan general lokacin Ibrahim Bare mai nasara ne aka saka su a cikin jerin sojoji na ƙasar jamhuriyar Nijar. Bayan wata tawaye da lokacin Bare mai nasara aka sami sulhu, shi ne aka ɗauki daga cikin waɗannan mutanen aka saka su cikin jerin sojojin jamhuriyar Nijar. Lokacin Baba Tanja ne kuma aka samu wani maslaha inda idan ba ku manta an yi wata sallah ta ƙone makamai inda wasu 'yan tawaye suka aje makamai wanda Baba Tanja ya jagoranci wannan biki na ƙone waɗannan makamai. Kenan aikin da Ibrahim Bare mai nasara ya ɗauko shi kuma Baba Tanja ya zaka ya idar da shi. To suna daga cikin waɗannan mutanen. Menene ra'ayinku? Korar da aka yi ma General Abu Tarka daga cikin jerin jami'an tsaron ƙasar Nijar, kuna ganin cewa abu ne wanda ya dace ko kuma rashin dacewa? Ku rubuto mana ra'ayinku a ƙasan comment kuma ku ba mu shawarwari dangance da wannan hukunci da sojojin jamhuriyar Nijar suka yanke ma wasu daga cikin jami'an jamhuriyar Nijar guda huɗu. Fatan alheri zuwa gare ku.